hankalin da na kauye da na binni yau hankalin ya tashi. Yau a gidan nan kowa hankalin ya tashi. Yau kwa na faɗa musu. Don ba yau hankalin ya tashi. Yau gabaki da an gwanna yau hankalin kowa ya tashi. Binni da kauye. Tunda daga da an na daɗe ban yi kuka ba. Na daɗe magana kuka ba yau yana ta da hankalin kowa gwanna. Yau ya ta da hankali kowa a gwannan. Sai na ta da hankali kowa a gwannan. Menene? Kana kukan menene? Me ya faru? Wa ya mutu? Wa ya mutu? Abokina ya haka yi. Menene? Ya haka yi. Me ya faru? Me ya faru? Ai. Ni da mafinka ka giya mun menene? Kai. Wai aka yi. Na zo gida kuma na ga iyalai na kuka. Me ya faru? To. Wai kai ya aka yi ne? Me ya faru? Me ya faru? Abokiya, me ba ne? Ni ma na zara na tabbata su suna kuka ne. Amma an ci tambayi wannan, tambayi wannan. Me ba me ba. Yake faruwa me kuke kuka? Na zo ne, an ce in ka shiga gida ka gani. Suna kuka ka taya su, suna farin ciki ka taya su. Na zo na samu suna kuka, ni na taya su. Tambi mama, tambi mama, tambi mama. Abokina ne. Matamu. Matamu. Me faru? Mutum na da ban gidan da wanda aiki suna jin shi yana ta faman kuka. Ban san me Haka kawai. kawai na su kuya. Yaron mu. Yake faruwa? Yake faruwa? Me kake kuka? Zan faɗa gaskiya. Zan faɗa. Kana ji na? Ni kawai dama. Ni dama kawai a layin nan na ga an daɗe ba a yi kuka ba. Yana ne ke shawara na ce ni yau yana ta da hankalin kowa a gwada. Kai? Kai? Me kace? Ni zai ta da hankalin kowa a Abin da gwada. ka faɗa kenan. Yau za ka ci ubanka dai. A matsayina na ubanka. Yau yana ta da hankalin kowa a Hakan nan gwada. ba ruwa da kai kuma abokina garo. Buge shi! Buge mun shi sosai! Wata muku bane da shi. Wata muku bane da shi. Banka zai gama da kai. Wata muku bane da shi. Kai yanzu din da kan ubanka. A matsayinka na yaro na. Ba abin da aka yi maka. Kawai ka zo ka samu ka ce wai kowa ya ba wannan. Kowa ya tashi. An kai ma hankalin ka ya tashi. A ya riga tashin muna. Ai hakan ya riga tashi. An kai wasa idan ba yau cikin dare ka kwanta ɗaki he na zama maganin dare ka cika mu. La ila. Za ka ci ubanka kuwa. Kaga daga yau jira da ka sake tada mana hankali a anguwan nan. Idan ba ka kiyaye ni Allah zan buge ka da bashin wallahi idan bashin ma ta lalace. Da ba shi yasa ai amfanin tafiya da wannan sandan kenan. Wai Allah da. Shege dan da kanka. Za ka dawo gidan. Za ka dawo ka same shege. Ha'a, ka ce sai ka tada hankalin kowa, makauta ka sa jama'a, makautan nan sun gudu sun ta ma mutuwa aka yi. A'a, me haka kuma? A wannan iskanci ne, ka zo ka tara mu, abokina za same ni ina kuka, abokinka ya zo same kana kuka, mamanka ta zo ta same kana kuka. Kaga dan jakarar uba, shege dan iska. Za ka dawo gidan ka same. Ko baya bane na ta da hankali. Za ka dawo gidan ka same.